Jama'a assalamu alaikum. A yau kuma a wannan bidiyo na zo zan kawo muku motoci masu aiki da sinadarin hydrogen. Motoci masu aiki da sinadarin hydrogen ba sa gurɓata muhalli duk da suna da 'yar tsada. Suna da buƙatar kuzari sosai wato energy saboda injinansu. Da farko za a tace sinadarin hydrogen daga ruwa ta hanyar amfani da lantarki. Daga nan sai a ƙona shi hydrogen ɗin sai a samar da kuzari wato energy da zai motsa injinan motar. Yanzu dai kamfanin ƙera mota na BMW da ke Jamus sun fara ƙera irin wannan inji mai aiki da hydrogen, kuma sun tabbatar da ba sa amfani da sinadaran cobalt ko lithium wajen haɗa baturan wannan inji, kamar yadda ake gani a motoci masu aiki da lantarki. BMW suna ganin wannan kimiyya tana iya yin gogayya da kimiyyar motoci masu aiki da lantarki a nan gaba, amma fa suna da tsada. Nan gaba kaɗan za a maye gurbin fetur da iskar gas da tankuna ko kuma ka ce tukunyar gas, wadda idan gas ɗin motarka ya ƙare za ka je ka canja kamar yadda kake canja gas ɗinka na girki. Ka ba da wanda ya ƙare a baka cikakke ka sake zirawa motarka ka ci gaba da sha'aninka. Ta wannan hanyar ana ganin lallai nan gaba wannan kimiyyar ka iya wadatar ko ina da ina. Wannan kimiyyar za ta fara aiki nan da shekara mai zuwa wato 2025. Mu haɗu a bidiyo na gaba domin ganin da me muka zo. Sunana Nura Tasiu.